a garzaya a danna mana subscribing a tashar mu mai suna Rabo TV, sannan ku danna mana alamar kararrawa yanda daga mun sake za ku ji shi. Mun gode, mun gode. A taimaka ma Kolo, duk wanda yake so ya sai jib gobe, taimaka ma Kolo. Ni ke nake so, ko sun so ko ba sa so. Allah ya sa ka sai jib gobe. Allah ya baka matan da kake so dai. Ni ke nake so. Fisabilillahi. Purchase your tracks today. Fisabilillahi. Kaga wani alhaji ya taimaka mu wancan ma almajirin. Wallahi ya ban tausayi da ina shi ma ni ai da na taimaka mai banda ko sisi ni yau ma na tashi kokari ya ban yi wa Aba Kolo fisabilillahi. A bada taimako a sai jib. Allah ya hore kudin siyan jib. Taimaka ma Kolo fisabilillahi. Barawo. Wai ba kana gani da mu? wai da ma kana gani Ba na gani. A taimaka ma almajiri fisabilillahi. Ka hakuri da Allah. Dan Allah ka hakuri. kai dan fu wannan shi dan fu wannan ina kallo wani alhaji ya baka naira 1,500 nawa ne ce. abin nan ma da kuke ma ta kan naira 100 wallahi ma kuke ma gwada wannan gani na gwada ba wai na zo kwace kudin ba gwada wani ashe da gaske ne ina gani na karba kudin nan ni ma zan ji da Allah ka hakuri Ina hakura ta kama ni. ayyo da Allah ka hakuri Ina hakura ta kama ni. Wallahi Ina hakura to shi kuma wanda ya bani kyautar yaya me zan mai? Dole a ranar lahira ne na biya shi. ayyo to ga wulanka ita ma ka hakuri Na san ma kudin ka hakuri da Allah wato ainihin ku subscribe sannan ku danna